Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku ɗauko wani application namu mai suna Abdu Dan Arewa Data. Abdu Dan Arewa Data yana sai da cheapest data, wato data mai sauki da kuma airtime. Za ku iya amfani da shi na kasuwanci, za ku dinga siye da siyarwa na data, sannan kuma za ku dinga payment, za ku iya subscription na GoTV, StarTime da dai sauransu. Kamar yadda kuka gani mun rubuta Abdu Dan Arewa Data, wato babu gap, haka za ku rubuta shi ba tare da kun ba da gap ba. Kuna danna shi kuka search a Google Play Store, za ku ga application ɗinmu kamar haka, wato za ku gan shi tare da tsuntsaye guda biyu, sannan rubutun shi green and white ne. Shine application ɗinmu. In dai ba wannan bane to ba application ɗin Abdu Dan Arewa Data bane. Da kun dauko shi kamar yadda ku gani ga hoton nan, shine logon mu na Abdu Dan Arewa Data. Za ku install din shi, wato da zaran wajen nan da kuke gani wanda na danna mark, sannan sai ku danna, sannan sai ku install din shi. Da zaran ya installing ba shi da nauyi, ba shi da wani abu. Da zaran ya installing ya gama sai ku bude shi. Kamar yadda na gaya muku, Abdu Dan Arewa Data za ku iya siyan data cikin sauki da siyarwa da kuma airtime, wato kati ko na irin network. Sannan za ku iya wato biyan subscription ɗinku na GoTV da StarTime da DSTV, sannan za ku iya biyan NEPA bill da sauransu abubuwa da yawa da za ku yi. Kamar yadda ku gani mun ɗauko shi kuma mun buɗe shi, mun yi accepting. In ka taɓa register a website ɗinmu za ku yi login ne a nan wajen shine, amma in kuma ku taɓa register ba to za ku buɗe creating ɗin account. Da kun dana creating account za ku saka duk detail ɗinku a nan wajen. Da zaran kun saka detail ɗinku a nan wajen, shikenan sai ku yi sign in. Daga nan zai ba ku pin, bayan pin din nan shikenan zai zo ya nuna muku haka, sai ku login, sannan sai ku transaction din duk da kuke so ku yi.